da sikiya Rasulullahi na durkusa a gaban ka mu kutar Rasulullahi dan adam yana cika ne da gaskiyar sa shi yasa ita gaskiya duk inda take guda daya ce kuma sunanta daya sunanta alhaqqu ko afsiriqu baya canzawa jarimi mai gaskiya ya rasulullahi na durkusa a gaban ka mu kutar rasulullahi a'udzu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq anasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala ali haqq qadri wa miqdar al-azim rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa halil 'uqdatam min lisani yafqahu qawli innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imrin ma nawa amma ba'da assalamu alaykum wa rahmatullah to alhamdulillah magana akan dabi'a ad-dunqule wanda ake ce musu al-akhlaq wannan wani abu ne da Allah madaukakin sarki ya sanya mana shi ta hannun Annabi Muhammadu kuma dan adam cikarsa tana tabbata ne da kyakkyawar dabi'ar sa dan adam yana cinye kowa da kyakkyawar dabi'ar sa Allah ya turo manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin al'ummar da babu wanda yake bautawa Allah sai shi kadai Allah ya turo ya bautawa Allah bauta masa ta gaskiya amma a cikin shekara 63 da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi sai da ya cinye duniya da yaki tare da cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai taba ketare jaziratul arab ba inda ake cewa jaziratul arab manzo Allah bai taba ketare ta ba amma ya cinye duniya da yaki ma'ana saboda kyawawan dabi'u na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama to dabi'a ita ce dan adam yana ginuwa ne da dabi'a shi yasa Allah madaukakin sarki da ya tashi da zai turo mana manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya cika mana shi wato ta kowace irin sifa kamar da shi busiri yake cewa fa annabiina fi khalqin wa fi khuluqin a cikin dabi'a babu mai dabi'ar manzon Allah ya cika shi cif a cikin sifa ba mai sifa ya sifar manzon Allah Allah ya cika masa sifar cikakkiyar sifa to wannan dalilin ne saka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa ai Allah ya turo kowane annabi kamar yadda yace Allah ya turo kowane annabi da dabi'a amma yana barin wata gurbin dabi'a bai cika ta mai kyau sai manzon Allah yace to ni ko bu istuli utammima makarimal akhlaqi ni kuma turo ni akai in cika duk dabi'ar da bata cika ba kaga kenan kafin zuwan manzo Allah akwai dabi'un da basu cika ba kenan tunda cewa idan na cika shi ko duk abin da aka ce za a cika shi to da bai me ba bai cika ba to yanzu ake so i cika so da haka da manzo Allah yazo sai yace duk dabi'u gaba ɗaya sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya cike su gaba ɗayan su irfe su shi yasa manzo Allah ya bada misali a hadisin dabari yake cewa gida ne ka ganshi ginanne yayi kyau yake ga sahabbai yace an gina gida yayi kyau amma ba a yi masa rufi ba yace ya kuke kallo idan an yi masa rufi sai suka ce ya rasulullah yace kar kyawu ta fito sai manzo Allah yace to ni ne wannan rufin wannan gidan wato ni ne nazo na cike dukkanin wata dabi'a shi isa shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai yace to addaba ni rabbi fa ahsanata adibi ni Allah ne mun tarbiya ta yake wuta ta mun tarbiya shi kuma kaifa ma yakulul murabbi yakulul murabba duk yadda mai tarbiya yake haka abun tarbiya zai kasance idan wanda ya maka tarbiya mutumin kirki ne sai ka zo mutumin kirki to kaga kuma shi Allah ne imar kaga ashe ba wanda zai yi dabi'a dabi'an manzon Allah kenan shi yasa duk wanda ka ganshi da dabi'a to kwaikwayen dabi'ar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama yake shi yasa shi busiri yake cewa wa kullu fadlin fil alamina famin fadlin nabiyyi ista'arahu al fadala duk wata falala da daraja da ka ganta to aratta akai a gurin manzon Allah to duka ajiye wannan zancan sai ka ce to me koma Allah ya faɗa akai ai Allah ne yayi abin sa kuma ya yabe shi sai ya ce masa wa innaka la ala khuluqin azim malaman tafsiri da malaman da suke wato na irabin sanin alqur'ani sun ce me ya saka Allah bai ce wa innaka zu khuluqin azim ba so da asiyaki na larabci cewa duk mai dabi'a ce masa ake zu dabi'atin zu khuluqin zu kaza shine ma abucin abu to amma sai ya ce masa wa innaka la ala ba zu ba
kamar kace Allah yana ce ya rasulullahi na rantsi da izza da buwaya ta cewa kai dabi'ar ma hawa kanta kai ka zauna ita kanta dabi'ar annabi Muhammad take kallo tunda manzo Allah ne mai kikkiawar dabi'a to sai mu kallo kuma yaya dabi'un manzon Allah suke dan adam yana shura da dabi'a daya sai a ce wani mai gaskiya ne duk gari sai a bada labarin sa wani mai hakuri ne a bada labarin sa wani mai amana ne a bada labarin sa wani mai yafiya ne a bada labarin sa wani mai taimako ne a bada labarin sa da dabi'a da yake shura amma Allah ya tattarewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wannan dabi'o to me wajibi akan mu sai mu kalli rayuwar manzon Allah sai mu dauki kuma irin wannan dabi'un na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama mu kalle su su ma ko mu duba su dan mi koyi da su misali ka dauki gaskiya dan adam yana cika ne da gaskiyar sa shi yasa ita gaskiya duk inda take guda daya ce kuma sunanta daya sunanta al-haqqu ko as-sidiqu baya canzawa shi yasa malamai suke cewa wani malami Balarabe yake cewa al-haqqu haqqun walau qa'ilu ha kazibun wal kazibu kazibun walau qa'ilu ha sadiqun ice ita gaskiya sunanta gaskiya koda wanda ya fade ta makareci ne ita sunanta gaskiya ita ba ta canza daga inda take haka ƙarya sunanta ƙarya koda mafadinta mai gaskiya ne sunanta ƙarya ba ta canzawa daga ƙarya dan na subscribe domin samun ingantaccen shirye-shiryen mu a Zauren Baba TV Zauren Baba TV don nishadantar da al'umma a tarimi mai gaskiya ala rasulillahi kadir kusa a gaban ka mu fitar da rasulullahi